biyar da shi magana kuɗi Allah ya dace shi ne dan magana kuɗi ba mu kuma sannan ya gane in yace ma abu ainihin ba wannan ba shi ainihin mai gida in yace ma abu haka ne ga abun nan da likita in dai tuna ga yana ya raka fuskanta ka kama